lokacin da aka zo aka kama ni, na shiga masallaci, na yi sallah, to ina idar da sallah, kawai nan na sa ƙafana, kawai sai ji na yi wani ya riƙe ni ta baya. Bayan kimanin kwanaki 15 a hannun hukumomin Najeriya, matashi ɗan TikTok, Sultan, wato Gali Ismail, ya shaƙi iskar 'yanci bayan da ya yi wurin kwanaki 2 a hannun jami'an tsaro na farin kaya na DSS da sauran kwanaki wurin 13 a wato gidan gyaran hali na Kefi da ke jihar Nasarawa. DCL Hausa ta samu damar tattaunawa da shi kuma yanzu haka muna tare da shi kai tsaye. Sultan, barka da wannan lokaci. Barka da wannan lokaci. To, Sultan, mu fara da lokacin da aka kama ka. Gaya mana a ina aka kama ka kuma me ya faru? To, da farko dai abin da zan iya cewa shine lokacin da aka zo aka kama ni, na shiga masallaci, na yi sallah, to ina idar da sallah, kawai nan na sa ƙafana, kawai sai ji na yi wani ya riƙe ni ta baya. To sai na ga an faka da Hilux. To da yake babu uniform a jikinsu, ban san kowanne ko jami'ai ne ko ba ma jami'ai ba. So a wannan lokacin sai na wanda ya riƙe ni yake ce, na tambaye shi nake ce, me ya faru ne haka? Sai yake ce mini mu je kawai. Sai nake ce masa ai ya kamata dai in san menene ya faru, ko kuma ku nuna min warantin ko kama ni ko makamancin, saboda ina zarge-zargen ko su wane ne, saboda idan misali ko sun nuna min warantin kama ni, kaga na san dama direct jami'ai ne. So sannan kuma sai abu na biyu, duka dai wannan dai ba su yi min bayani ba. To dai hankali na lokacin ya tashi sosai da sosai, duk da dai na san da cewa ni ban da alaka da aikata laifi, kuma masu aikata ma nakan shawartar, musamman wanda na tabbatar da cewa na ga yana aikata, ba shawara akan cewa ba daidai ba ne, bin doka a zauna lafiya ya fi alkhairi. Wanda akwai mutane da dama wanda suke social media wanda ni na san na yi guiding ɗinsu zuwa kan su bi doka, domin shine hanyar zaman lafiya. To amma dai hakan, duk da haka dai hankali na ya tashi, duba da yanayin yanda aka zo aka kama ni a haka. To daga nan ne kuma mun zo za a sa ni a cikin Hilux. Ta wannan lokacin shine sai nake daɗa tambaya dai ko akwai warantin kama ni, kuma so ina so in gane cewa jami'ai ne ko ba jami'ai ba ne. Sai wani mai kaman riga kayan gida haka, mufti, sai ya zo irin ya tunkuɗa bayana. To sai na ji tsoron kan na ji rauni ko a karya ni ko makamancin haka. So wannan dalilin yasa sai na amince na shiga ciki. Bayan na shiga suka tambaye ni na waya na, sai na ce yana gida. To anan ne sai mun iyo wajejen gidana, bayan sun ɗaure min hannu haka da wani roba haka wanda ake ɗaure wa mutum hannu, kamar handcuff kenan na roba. So daga nan ne sai muka je kofar gidana, sai na ga tarin motoci wanda ni ba zan iya gaya ma adadin motocin ba gaskiya, tunda na gan su kusurwa da dai sauransu haka. To daga nan ne shine sai suka ce in je mu je a ɗauko wayana. Da ba su dai za a sauko da ni ba, daga baya aka sauko da ni. Muka je, hannuna a kulle, suka kwankwasa gidana. Matata ba ta buɗe ba, sai na ce mata ni ne ta buɗe, ba damuwa. To a lokacin sai ta buɗe. Tana buɗewa, to matana bai lokacin ba ta da hijabi, ka san mata yanda suke a cikin gida. To daga nan sai na saurin umarta ta ce da Allah maza ki je ki saka hijabi. To daga nan ne sai wanda suke tare da ni haka, ɗayan ya tsaya. To bayan nan shine ta shiga kan ta sa hijabi, sai ɗayan mun shiga haka farfajiyar gidana. To a nan ne sai ya ga falo na a buɗe. To kawai sai ya shiga falon, ya gano waya tana caji haka, sai ya ce wannan ce? Sai na ce ma ita ce. Kawai sai ya ɗauko ta, sai suka jawo ni suka wuce. Lokacin ma da kankanuwar yata da bata fi watanni 2 zuwa 3 ba, haka a gefe a zaune, suna tare dama da mamanta ne, ta kuma ta shiga sako hijabi. To bayan nan ne, da bayan mun fito, sai suka saka ni a mota. Bayan sun sa ni a mota, sai suka ja za su tafi. Sai ga wani babban yayanmu nan wanda yake ina gama kaman ko
hanya ce ta kawo shi haka, sai kuma ya ga abubuwan da ke faruwa ko kuma wani ne ya kiransa, ban dai sani ba gaskiya. To daga nan ne kuma sun to a guje su ji su wane ne su waɗanda suka ɗauke ni kafin su zo a sun rufe mota suka ja ni muka tafi suka bi ta wani babban layi, daga nan suka hau kan titi muka fara tafiya da su. Daidai mun zo round ɗin yan kaba suka sa na durkusar da kaina, muna cikin wato motar kenan. To ban san dai ina aka shiga ba, ban san ina aka yi da ni ba, daga baya ko shigan na ne an ce in fito, sai na fito sai na gani a kaman station haka. To bayan nan sai suka kai ni kaman kan kanta ne, daga bisani sai wani ya mun tambaya kai ne Sultan? Na ce ni ne Sultan. Sai ya ce to za ka yi bayani. To daga nan dai shine sai muka shiga gurin shugabansu ne can sama kai ni, aka ce kai ne kake bayani akan wannan abun. Na ce a'a, wannan bidiyon gaskiya ba ni bane, ni ne ma'ana bidiyo na ne, amma kuma bayanin bai shafi wannan abun da aka dora akai ba. Sai ce to sai suka sauko da ni, aka zo wasu masu mun tambayoyi su biyu suka yi mun tambaya daga farko har ƙarshe, sannan suka tambaye ni ya za in tabbatar musu da cewa wannan bidiyon in an haɗa shi za a bambance cewa wannan bidiyon da akwai bambanci da wannan. Sai na ce to da farko dai wannan bidiyo na yi magana ne akan Prime Minister na Israel, kuma shi ma labarin na gan shi ne daga jaridar Reuters. Na ɗauko shi na fassara shi zuwa Hausa domin waɗanda ba sa jin Hausa ba sa jin Turanci to za su fahimta da yaren Hausa. Sai ce shi kuma wannan bidiyon an gutsira ne daga cikin wannan original bidiyo din nawa. So shine aka zo kuma aka yi majin, wanda in ka kalli bidiyon ka tsaya ka kalla daga bidiyon gaba ɗaya bai fi sakan 13 ba, amma wannan bidiyo kaga gabaki ɗaya kan ma ba ma'ana, tunda a cikin bidiyon babu kama suna na farko, sannan babu magana basic na labari, sannan ko babu akan saboda shi labari wato yana kunsar kusan abubuwa ne da yawa. Amma shi wannan labarin ko wannan bidiyon da aka yi tunanin cewa ni ne na wallafa, so wannan bidiyon kwata-kwata yanko shi aka daga cikin original bidiyo na, wanda lokacin da ake magana akan food poisoning, ma'ana abinci mai guba, lokacin da jaridar Reuters ta wallafa cewar Benjamin Netanyahu ya ci abinci ya zama masa matsala, har ya jawo masa intestinal inflammation, kumburin hanji. Saboda haka iyanan suka yanki wannan bidiyo, masu yanka din nan, masu cut and join a cikin media, wanda na sani ka saba ganin ire-iren waɗannan abubuwan a cikin media. Za ga mutum ya zo ya bude account. Da kai masu jami'an na DSS wannan bayanin me suka ce? Da ne musu bayani a wannan lokacin, sai ya ce to shikenan. A lokacin gaskiya wannan sun fahimci me ya faru, to sannan suka rubuta, suka ce kuma za a yi rubutu. To daga nan ne sai aka yi rubutu da komai na ba su cikakken adireshi na da sunana da nambar yan uwana guda kusan 4, sannan kuma da nambar wayana da kuma ana ganin account number na kenan na banki shi ma sai na ba su. To anan ne bayan nan kuma sai suka ce to ba komai, insha Allah muna kyautata yanzu muka tura wannan bayanan ba, in Allah da daga nan zaka tafi gida insha Allah. To daga nan ne bayan mun yi haka da su sun gama daukan kuma sun rubuta, sai suka ce in dawo wani wuri kaman gaban kanta ne, sai na zauna. To bayan nan sai na dawo nan na zauna, da na zauna a nan su kuma sai suka tafi, su dai ban ƙara ganin su ba. To daga nan ne kawai sai wani ya zo ya ce in tashi, na miƙe, ya sa mun handcuff a ƙafa, ya sa mun a hannu, sannan kuma ya ɗauko ƙyalle ne haka ko menene ya sa mun a ido. So a wannan lokacin sawan a idon shine ya ɗaure mun ido haka zuwa baya. Ta ya ce in zauna, na zauna, na ɗan jima a wurin, daga bisani sai ya zo ce tashi. Na tashi, bayan na tashi sai ya jawo ni ya. To Sultan, kafin a ci gaba, a lokacin da ka fahimci cewa jami'an DSS ne suka kama ka, daidai lokacin da ka fahimci cewa kana hannun jami'an DSS ne, tunda da farko baka gane ba, lokacin da ka fahimci cewa yanzu ina hannun jami'an DSS ne, ya kaji a ranka? Da farko ai gabaki daya bayan na ji kamar na fahimci ina hannun jami'an DSS ne, to na tabbatar da cewa jami'an DSS suna da ilimi kuma suna da
kayan aiki na komai da komai, wanda wani abun ma ba ma sai an musu wani ƙarin bayani ba, sun san duk yadda al'amuran media yake da kuma dai sauransu haka. Sannan kuma bayan na tabbatar da jami'ai ne suka kama ni, na ji confidence sosai, na san da abin da za su yi shi ne akan ka'ida da kuma abubuwan da tsari na adalci bisa nawa fahimtar da su. To daga bisani kuma sai bayan an yi hakan shine nan sai suka me zan ce maka, bayan an gama wannan tambayoyi an rubuta komai da komai, so bayan an zo an samu hankof hannu da kafa an kuma ɗauran ido, to daga bisani shine nan aka zo aka ɗauke ni aka shiga da ni wani wuri dai. Gaskiya ni dai ban san gurin ba, tunda sai dai a ce daga kafarka, sauke kafarka, kula kakkai tuntube, yo haka dai har muka je wani guri. Yanzu misali kamar a takaice Sultan, kwana nawa kai a Kano, kwana nawa kai a Abuja, kuma kwana nawa kai a Keffi? To na yi kwana ɗaya a jihar Kano. A hannun jami'an tsaron DSS ne? Yawwa, a hannun jami'an tsaron DSS ba. Kafa da hannu na hankof haka na kwana. Daga nan sai Abuja? Daga nan kuma da sassafe sai na je an nokin, aka zo sai aka kuma kulle min idona daga cikin inda nake. To daga nan ne sai muka to aka dai hankof hannu da kafa na, ban san ina za mu je ba. Daga bisani kawai na ji an ce in zauna, bayan na zauna dan mintuna, to ban san inda muka dosa ba, kawai sai ji ne ana cewa mun zo Buhari. To a nan ne na tabbata Abuja aka to da ni. To bayan na zo Abuja ne kwana biyu a hannunsu, ran Friday kuma sai suka mika ni kotu washe gari kenan. To daga nan bayan an mika ni kotu, har na ce da Allah a taimaka a sanar da wani dan uwana ko makamanci haka, aka ce za a yi. To amma daga bisani kuma sai kawai gani ne muka je kotu washe gari. To daga nan ne kuma sai aka ce to a kai ni Keffi prison. To wannan shine dai kusan a takaice abin da ya faru. Sannan kuma an kai ni Keffi prison shi ma almost ina ganin na shafe kusan kwana 13 a Keffi prison. Wannan shine dai abin. Kamar misali cikin waɗannan kwanaki wurin 15 ko 16 da kai a hannun jami'an tsaro, menene abin da ya fi ɗaga maka hankali a cikin wannan lokaci? Babban abin da ya fi ɗaga mun hankali shine yadda misali abin ya faru da ni, ina da yaƙinin cewa alhamdulillahi ni ba ni da alaƙa da wani abu wanda har hakan ma zai faru, in dai ba wai ƙaddarar ba kamar yadda ta faɗa mun. To babban abin da ya fi ɗagan hankali shine 'yan uwana, yadda na san dole hankalinsu zai tashi sakamakon yadda muke da su, duka sun san halina, sun sanya nake. To abin zai ɗaga musu hankali a ce sun ji ko kuma sun ga wannan abu ya faru da ni, domin suna da yaƙini a kaina cewa ba zan yi wani abu wanda zai jawo musu ɓacin suna ko makamancin haka ba. To wannan shine dai abin da ya fi ɗaga mun hankali. Sannan sai abu na biyu kuma shine matata, yadda aka bar gabanta da ni, da kuma abubuwan da suka faru wanda ta gani da idanta. Lauyanka ya ce wannan bidiyo da ka yada, wannan bidiyo ba kai ne ka hada shi ba, na rashin lafiyar shugaba Tinubu da ya sa har aka kama ka bisa zargin kai ka yada ka abin nan. Kun gano misali ko wanda ya yada, tun da kun ce ba kai ka yada ba misali? To ai dama mu yanzu na muka ga lokacin misali binciken da za mu gano wanda ya yaɗa wannan abin. Account ɗin da is available, kowa ya ga wannan account ɗin. Saboda haka wanda aka yaɗa wannan abin, kaga ba ma iya fuska ta ba kaɗai ce a cikin wannan account ɗin. Sakamakon an ɗauko fuskokin content creators da dama an saka a cikin wannan shafi, kuma an yi musu irin wannan ƙazafin an kuma yaɗa. To amma da ke fuska ta kusan mutane da zarar sun ganta yanayin yadda nake yada abubuwa na, ba na ɗauko wani labari ba tare da ya tabbata ba, kuma sai na tabbatar da gidan jarida an yadda da shi, sannan nake ɗaukowa an don fassara shi zuwa Hausa. So saboda haka mutane sun tsaya sun kalli bidiyon, ya je viral sosai. To wannan bidiyo gaskiya, ni wannan bidiyo da aka harhaɗa ban da alaka da wannan account ɗin, ba ni kuma ne posting ɗin wannan bidiyon ba, wani ne masu irin cut and join ɗin nan, su datsi bidiyon ka, su kirkiri wani abu, su zo su ɗauko hoton wani ko bidiyon wani, su zo su sa su posting.
sannan cikin bidiyon ma kwata-kwata za a gama bayanin da ake bai da alaka da hoton da yake sama, domin idan yana da alaka da hoton da yake sama dole ya kamata a ce a cikin bidiyon an ambaci sunan wannan mutumin da yake saman hoton, wanda kuma duka ba wanda ya ga wannan abu, kuma ban da alaka da wannan dai shafi kwata-kwata ban da alaka da irin waɗannan post. Amma misali kamar jami'an tsaro sun gaya maka wata dokar Najeriya da ka saba ta hanyar wannan kamu da aka yi da sauran dai abubuwa haka, akwai dokoki da aka nuna maka cewa doka kaza ka saba ta? A gaskiya ni dai ba su nuna min wata doka da suka ce na karya ba, illa iyaka akwai wuri ɗaya da suke kamar misali suka min magana akan cewar wannan bidiyon ko da ina da interest ne akan wannan labaran ma na wannan yaƙe-yaƙen ne, na ce ni ban da wani interest, kawai dai abin da ke faruwa ne a duniya, kuma mutane sukan so su ji abubuwan da ke faruwa, ni kuma duk labarukan da suke faruwa matsawar an fassara shi da turanci nakan yi ƙoƙari na ɗauko shi na fassara shi zuwa Hausa domin wanda ba su jin turanci su san halin da ake ciki. Kuma as a content creator ba sai na gaya maka ba, ka san duk auren abubuwan yadda ake yin sa. Amma misali ka karanci aikin jarida ko dai kana content creation ne kawai? Ko ina content creation ne, amma harkan jarida ka san in dai ka san dokar ƙasarka, to ina kyautata cewa akwai abubuwan da dole kana zuwa kansa ma, so za ka kokari ka kiyaye domin kar ka karya doka, domin hukunci zai iya yin aiki a kanka. Saboda haka wannan ko shine ni abin da zan iya cewa na sani, amma dangane da harkar jarida ban karanta wannan fanni ba gaskiya. To abin da na san wasu za su so su ji daga gare ka shine cikin kwanakin da kai a hannun jami'an tsaro har ma da gidan gyaran hali, kamar an ci zarafinka misali a cikin wannan lokaci? Gaskiya babu inda ni dai aka ko da ke ni ko makamancin haka, kawai dai tun daga wannan lokacin da aka kama ni ne na farko wanda ya min wannan mangaza ta bayana, na ji alamun kamar ko zai min rauni, yasa kawai dole na shiga na zauna. To tun daga wannan gaskiya ni ba wani abu da suka yi min gaskiya wanda zan iya ce ma ga wani abu da aka yi min na wannan na cin zarafi a wannan, in dai ba wai ko wanda misali ne maka bayani a baya ba na cewa ga abin da ya faru, amma dai ni da nake hannunsu gaskiya babu wani abu da zan iya maka bayanin cewa an ci zarafi na ko makamancin haka dangane da wannan zama da ne a wurinsu. Ko dai na san washe gari za ka ne a min tambayoyi in ba da amsa da dai sauransu haka, da rubuce-rubuce haka dai hane har suka kani kotu. Sultan, gashi ka fito an ba da kai a beli ne yanzu ko kuwa an kammala abin an rufe fayil ɗinka kenan? To kotu mai adalci dai gaskiya ta ba da beli, kuma babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma insha Allah rabbi komai dai yana gaban kotu yanzu, wanda kuma hurumunta ne wannan bangaren yanzu, amma dai muna da yakinin kotu in Allah yadda za ta yi adalci kamar yadda take yi a baya, to yanzu ma na san za ta dora da kai insha Allah rabbi. Cikin sharuɗan beli da aka baka akwai na karka sake kafa kyamara ka hau shafin TikTok ko dai kotu bata ce komai kan wannan ba? Duk bata faɗi komai akan wannan ba, don kusan barista na ma na tambaye shi min za ka iya ci gaba da postin ɗinka da sauran abubuwanka. Wannan shine dai kawai dai a takaice. Amma kai misali bayan wannan fitowa da kai ka shaki yanci, iskar yanci da kuma irin abubuwan da suka faru a yanzu, na san yayin da muke wannan tattaunawar kana fitowa kenan, baka jima da fitowa ba, baka ma dai samu damar kunna TikTok din naka ba. Kana jin tsoron yanzu, kana jin tsoron sake wallafa wani abu a TikTok ko kuwa babu komai? Ya kake ji a zuciyarka idan kai tunanin wallafa wani abu? To abin da na sani dai anan shine in dai har abin da zaka wallafa gaskiya ne, to menene amfanin kamar jin tsoron wani abu ko makamancin haka? Abin da nake nufi, in har abin da zaka sa gaskiya ne ya faru, to wannan ai ba laifi bane, ko dokar ƙasa ba ta hana ka sa abin da ya faru ba. Akwai lokacin da ka taɓa tsayawa kai tsim haka kamar wani abu ya sanya har ka fara kuka ko wani abu hawaye suka fara zubo maka saboda halin da ka tsinci kanka a ciki? To gaskiya dai hakan ya faru da ni
ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Sannan kuma a yanzu nan ma da nake baka labari akwai inda sai da na aka dakata duba da yanayin yanda abin ya faru da ni, gabaki ɗaya karya min zuciya kuma ya bani mamaki har yana sa zan yi kuka ma a yanzu da muke fira da kai, but amma babu komai, wannan ibtila'i ne dama kuma zai iya faɗa kowa. Saboda haka kusan sai dai mu ce Allah mun gode maka, domin duk wanda Allah subhanahu wataala ya jarabta to matsawarin ya ci jarabawan nan sai kaga kuma alkhairi ya biyo baya insha Allah, kuma muna fatan haka. Bidiyon da aka kama ka saboda shi ana alakanta bidiyon ne da batun lafiyar shugaban Najeriya, shugaba Tinubu. Idan da a ce yanzu shugaba Tinubu zai kalli wannan tattaunawa da muke, kamar me zaka shaida masa? Da zai kalli wannan bidiyo ko kuma ce wannan tattaunawa da muka da kai, zan so in shaida masa cewa kusan abin da ya faru da kuma abin da wasu suka je suka kirkira abu ne wanda yake ba ma haɗi, saboda shi wancan ɗin da aka kirkira abu ne wanda yake sakanni ne bai ma fi sakan 12 ba, kwata-kwata babu ma'ana. Duk wanda ya ƙara buɗe akawun da sunana to ni sai dai Ubangiji ya mana hisabi da shi. Wannan shine kusan abin da ya faru, kuma nake tunanin cewa wannan shine sakon da zan isa. Tabbas wancan akawun ban da alaka da shi, sannan kuma ban ma san ma hakan ta faru ba sai lokacin da aka kama ni ake tambaya na akai, domin da na zo kan wannan bidiyo na gani to zan iya fitowa ne magana, tunda na saba yin irin waɗannan maganganu akan cewa masu buɗe fake account da kuma buɗe account da sunan wasu ba daidai bane ku zo kuna yaɗa wani abu wanda bai dace ba, saboda za a ɗauka ne duk sunan da kuka biyarin da shi a TikTok ko wani guri, za a ɗauka mai ainihin wannan sunan shi wannan abun. Sannan kuma idan misali ka zo ka yaɗa wani abu wanda zai iya kawo wani matsala, kaga ka cutar da al'umma, tunda bidiyo zai iya zuwa bada, saboda an san fuskar wannan wanda a gani a ciki baya yaɗa ƙarya, baya kawo rumors da dai sauransu. To kuma kai ka zo ka kirkiri bidiyo ka yi quote and join daga cikin bayanansa na wani abu daban, ka zo ka lakkaya ka sa ka har haɗo wasu abubuwa ka zo kai posting, wanda a yanzu in ka duba shafukan TikTok za ga su, ina ganin wanda suka buɗe account da sunana fake account, ko suka je suke buɗe account da sunana sun kusa mutum 500, wanda kuma na yi adireshin ɗin mutane cewa ba daidai bane abin ba dai sai dai a zuwa. Yanzu Sultan, kamar wanda darasi za ka ɗauka ciki wurin yin aikinka, ci gaba da yin aikinka na shafukan sada zumunta ɗin nan, wanda darasi zai iya koya maka? To babban dai darasin da ya koya min shine yadda bayan yau an sami beli na zo mun haɗu da 'yan uwa da abokanan arziki, aka rika gaya min irin mutane wanda suka rika kokari a social media da dai sauransu. Wannan ya ƙara min ƙwarin gwiwa cewa lalle ina yin abubuwa masu kyau, kuma in Allah da zan ci gaba da yin abubuwan da suka dace bisa doka insha Allah rabbi, ba za mu kasance masu bujirewa doka ba in Allah yadda. Sannan kuma sannan darasin da ya koyar da ni shine ita rayuwa dama ɗan adam ba zai taɓa yiwuwa ba haka kawai Allah ya rabu da kai, sai ya jarabce ka. Kowanne yare ne kai, kowanne addini kake, kuma kamancin haka dai ya danganta, kowa kuma da akwai irin jarabawarsa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mai kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine addu'ata da kuma fatana. To kamar sauran masu amfani da shafukan sada zumunta, daga abin da ya faru da kai, wani darasi kake son su ɗauka? So abu na farko dai duka dai sun ga abubuwan da suka faru, kuma su shaida ne, duba da wannan kusan komai a gaban su aka, tunda wannan kes ɗin da kowa ya ganshi a media ya tabbatar da cewa gashi nan ana ta ganin shi ko ina. So saboda haka dole za su fahimci cewa akwai wasu abubuwan da a rayuwa ya kamata a ce, tunda su akwai wanda ba su suna kamar mu ba, saboda haka yanzu ne ya kamata to su kiyaye, su rika ganin cewa wannan mataki ya kamata su ɗauka domin hana masu buɗe fake account da sunansu, ko kuma ci gaba da yaɗe-yaɗen abubuwa wanda bai dace ba a social media, musamman wanda suke ɗauko bidiyon wannan, hoton wannan da wannan, a haɗa duka a gwamutsa a zo a yi posting. So na da yakinin sun ga wannan abin da ya faru, hakika za su yi ƙoƙarin adireshin ɗin mabiya, da idan suna yin haka ne don soyayya to su daina, in suna yin haka ne don neman followers su daina,
saboda ga irin abin da yake jawowa da dai sauransu. Wannan shine. To a Sultan, DCL Hausa tana maka jaje, muna fatan Allah ya kyauta gaba. Amin summa amin, nagode sosai. DCL Hausa.